Sabon bidiyon bayyana tsiraci da Rayya ta shirin fim ɗin kwana 90 ta yi a shafinta na Instagram. Sabon rikici ya balle tsakanin Samha inuwa da kuma Rahama Sa'idu. Gwamnatin jihar Kano ta yi alkawarin zata sauwaƙewa 'yan gidan kurkuku mutum 62 wanda suka yi harkar daba har aka kai su ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna sauran mu barkamu da sake kasancewa da ku a daidai lokaci. Sabon bidiyon Rayya ta shirin fim ɗin kwana 90 ya dogon zama duniya wanda yake ba mutane mamaki har wasu suke sharhi akan batun bidiyon nata na Tsiraicin, wanda har yanzu muna dauke da bidiyon a cikin wannan bidiyo da kuke kalla. Zai kai da ka biyo cikin bidiyon na karshe da dama kamar sharing domin wanda ba su gani su me za su ce. Shi yasa mutane suke cewa kowa yana da wanda yake kama da shi. Na yadda, saboda wannan baiwar Allah da naga bidiyon ta, na dauka da farko na zaci Rayya ce, har raina ya ɓaci. Rayya ta kwana 90, raina ya ɓaci. Nace ta yaya Rayya za ta yi irin wannan shiga kuma ta yi bidiyo? To sai da na sake natsuwa sai na ga ashe ba Rayya bace, kamanni ne. To haka ake yi al'umma, sai ku ga mutum sai ka ci karo da mai kama da wani, sai kai tunanin wani ne, ka zo kai ta maganganu. Yanzu gashi ni na zaci Rayya ce. Kai, amma dai gaskiya har ga Allah, da Rayya ce wannan bidiyon, da Rayya ce da ta ji maganganu a bakina, amma Allah ya taimake ta ba ita bace. Saboda mu ba zai yiwu shikenan an zo a mutane an zo an ce mu yan Kannywood muna faɗakarwa, sannan daga cikin mu wasu kuma su zo su rika shiga ta banza kuma a ce ba za mu faɗi gaskiya ba wannan maganar. Amma tunda dai ba Rayya bace, alhamdulillah. Gwamnatin jihar Kano, dalilin da yasa gwamnan jihar Kano yayi alƙawarin zai fitar da 'yan gidan kurkuku 'yan daba kenan, shine makasudin duba da an yi tattaunawa da su a gidan kurkukun wajen cewar za su bar halin da suka alƙawari da har suka alƙawarin za su kama sana'a. Dalilin da yasa gwamnatin jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya alƙawarin zai sake su. Rikicin da ke tsakanin Samha inuwa da kuma Rahama Sa'idu shine wannan ta ce Rayya Rahama ce ta fara neman Samha inuwa, ita ma kuma Samha inuwa ta ce Rahama ce ta fara neman ta. To a cikin biyu kalmar sun wallafa a cikin shafunan su na Instagram da duk inda ka lagaya da magana ake sun ce suna neman juna kenan. To mai sau kai bahaushe ne in aka ce kalmar nema tsakanin mace da mace, wanda kowa yake fassarawa harkar ta lesbian kenan. Tabbas bidiyon Rayya ta shirin fim ɗin kwana 90 ya dogon zama duniya, wanda babu wanda ya taɓa tunanin za ta aikata wannan bidiyo, wanda har wasu suke maganar cewa ai ba ita bace ba, twins live ne mai kama da ita ce. To dai halin yanzu zamu dauke da bidiyo na domin kai mai sauraro an san kai ba za a layance ma ba, wani bai san ita bace ba, wani dole zai gane ko ita ce kuma twins alive ɗinta ne, ma'ana mai kama da ita. Tabbas gwamnatin jihar Kano ta yi hoɓasa wajen ganin ta fitar da waɗanda aka alƙawarta musu, wanda idan mai sauraro bai manta ba, gwamnan jihar Kano a halin yanzu ana ta masa fatan alkhairi duk inda ka zagaya, wanda yakan ziyartar asibita da masallatai da kuma duk wajajen da aka ce an yi tarbeziya kace na ce, yakan zaga domin ganin ya inganta lafiya a wajen. To tsakanin Samha inuwa da kuma Rahama Sa'idu, tabbas mutanen da suke jituwa har an misa laƙabi da ya da kanwa, duba da sama take da Rahama Sa'idu. Rahama Sa'idu da duk misali dan bai manta ba, ita ce jarumawa da ta yi shugaba wajen son wani shehi dan gidan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda duk inda ka zaga a cikin shafinanta ba ta da aiki ba ci wallafa hotunan shehi Tinubu. Sai kuma ita ma Samha inuwa duk mai sauri don bai manta ba, jaruma ce da ta yi shugaba wajen shirin fim ɗin Kannywood, wanda har ta gama harkar fim ɗinta ta daina yi kenan. Ba a taɓa ganin ta an kama ta da wata jaruma da sun yi faɗa ba, ko aka san haka, ko wata harkar ta lesbian ba ta yi mata wannan zargi ba. wanda bayan ta gama haka
ta yi kyakkyawan ƙarshe duba da ta bude katafaren shagonta wanda take sayar da takalma da huluna har da wada cikukunan hannu. Sai kuma yanzu kasancewar bidiyon da ya trending ake magana akan hoton mana Samha wanda take cewa ita fara neman ta, ita kuma Rahama ita ce ita fara neman ta. To kamar nema dai ga ya mace